sunana Abu Asim na'am. Muhammad ibn Uthman ibn Shu'aib haka ibn Adam ibn Salih ibn Uthman al-Kafawi al-Kanawi. Allahu akbar. Wannan a takaice abinda nake ta kama nake faɗi ke haka wannan shine a takaice. Ni an haife ni ne a Kafin Yamusa na'am can cikin jihar Nasarawa ta Najeriya a yanzu. na'am Ga an ce kefi da ka bar Abuja zuwa kefi kilomita 60 ne ko 50 ya danganta ga yana gaskiya babu nisa a tsakiyar Najeriya. Well, asali gari ne wanda Fulani 'yan tumaki na Katsina suka je suka kafa shi. kwarai tun kafin a kafa Sokoto da shekara 7 misali a 1802 a tarihin da ke hannu mu'arrakhan mudawwanan mukhattata. na'am A takaice kenan kuma ni na fara karatun allo ne a gaskiyar magana iyayena ba su ma yadda in yi karatun boko ba ban shiga makarantar boko ba sai 1980. Allahu akbar. An ba su shagari mulki misali a can wurinmu a Kano Rimi ya zama gwamnan Kano da sati na fara primary Abubakar Rimi da kwarai da gaske. Gaskiya ne. Shagari ya zama shugaban kasa da sati a jamhuriya ta bi zama na MPN da sauransu. haka Amma a bayan karatun allo ne makarantar allo da littattafai yadda aka saba a rayuwa ta kasar Hausa ka sa allo tun daga farko a karshe. A lokacin makarantar allo an ci kwakwa dan bana manta a lokacin da makarantar mu ta allo bacci muke da asubahi za a zo a watsa mana ruwa ce ku tashi ba lokacin bacci ba ne Allah sarki. mu tashi firgagaf yadda ka san gina wadda aka rutsa ta mu tashi mu fara karatun allo sannan kowanne riki allo a tura mu jejin da za mu tafi wannan a lafiyan bare-bare ne can cikin jihar Nasarawa haka tun wannan lokacin tun wancan lokaci kwarai da gaske za mu je jeji karkashin malam Sidi Fari malamin mu kenan. Allahu akbar. Idan muka shiga jejin nan kowa da wanda zai sa ido a ce yanzu misali kamar aka ce kai malam Musa to ga almajirai guda 10 ka sa ido a kansu. Misali Dr. Magaji Zarewa kai kuma ka sa ido akan mutum kaza haka dai haka za a karkasa ɗalibai karkashin kulawan to a lokacin akwai cin zali babba ya lallasa ka wato abin da muke ji makarantun kwana na boarding madalla makarantun allo su to amma da yake akwai albarka wani a lokacin maciji ma ya sare shi a dokan jeji dan ka san an sha wahala haka za mu fita ba mu ci abinci ba sai mun dawo bayan misali karfe kusan 4 ba na manci malamin mu yakan mana wani kirari yakan ce maza tuwon kaya miyar allura gudajin darma a gashe ku kaga wannan ina maka ganin fiye da shekara 40 da wani abu ne amma abun an rubuta a zuciyata da zambanci saboda at-ta'limu fi as-sighr kan naqshi ala al-hajar wannan haka yake shi idan ka karantar da yaro kalma daya biyu kamar kai karciya akan dutse ne haka to a takeice haka muka taso muka karatun allo muka kammala alhamdulillah muka karanta littattafai a soro a lokacin tun daga littattafai na farko har zuwa gwargwadon abin da Allah ya hore maka a bisa tsarin karatunmu na tsarin mazhabar malikiya ka karanta qawaidi da lahallari da ishmawi da su askari da lawali da thani inda hali har sun mu da wani kubra ka zamanto dai kai wani masani ne a bangaren alfiqhul maliki tun da shine abin da yake ko ina a madalla to a lokacin nayi iyawa ta in shiga boko aka ce ai karatun arna ne Allah sarki wato a wancan lokacin ba a gama samun ma wayewar kai da za a rarrabe ba kwarai yawanci iyaye suna ganin kai yadda muka ga bokon nan har ana makaratun boko kirari yan makarantar bokoko ba karatu ba sallah sai zagin malam sambo ni ban san waye malam samban ba Allah sarki ka fahimta abinda da ake gaya maka dai ana ganin dan boko zai zo ya shiga makaranta yana rena malami haka kana kujera malami na kujera kana magana yana magana kana ja in ja da shi sannan ka sa gajeren wando a lokacin misali gaskiya ne sannan a zo malami ya shigo ku miƙe sannan ka zo kana dai ganin kamar kowa ba wani waye ba ne sannan ana ganin karatun ƙur'ani shine kaɗai abin da ya kamata duk hankalin ka ya tafi akai ni kuma wallahi ban taɓa jin haushin magabatanmu akan haka ba Allah domin akwai abin da suka hango karatun boko nan waɗanda suka shigo da shi suna da manufa mara kyau daga cikin manufarsu a ribace mu zuwa ga abin da yake nasu sakafarsu da karatunsu da wayewansu kuma in ka kalli tsakanin arewa da kudu da yawa daga cikin yarbawa mu musulmi ai karatun boko ke su halaka dan ba zan manta ba 1986-87 ina Port Harcourt
kila za mu zo kan wannan nan gaba amma ashe'u bi shay yuzkar na taba zuwa lecture a makarantar dakarun sojojin ruwa na Najeriya Naval College Onora ni ne fako mai magana shugaban college ana kiransa Navy Captain Davis kaga ba musulmi bane kenan ba musulmi bane sai ce malam ni fa musulmi ne a ƙarshe yake ga yace karka ji an ce da ni Davis ni musulmi ne mutumin ibadan ne kaji lokacin makarantar boko a lokacin an tilasta mu sai mun canza sunan mu zuwa ga sunan kiristoci tukun a lokacin irin yan missionaries madalla to irin wannan iyayen mu arewa da suka hango suka ji tsoro don haka dole ka yaba musu Allah ya saka musu da alkhairi da suka hana na baka wannan a matsayin misali ne har ba da misali ya ce ai kaga Atanda Fatai Williams ai kaga asalin sa musulmi ne amma ya canza Atanda ai Fatai ne ai saboda irin wannan iyaye kila suka hango mu ma a arewacin Najeriya ka karanta littafin Abdul Malik Kimani tarihin ilimin boko lokacin zuwan turawa Najeriya ai manufarsu su raba ni da addini da aqidata ta hanyar karatun boko ba don Allah ya sa yanzu abin yayi yawa an gane makircin ana musuluntar da abin ba kwarai kuwa fanqalaba kyau a ciki inqalaba sayr ala sahir haka amma na baka ne abin da ya faru a bayan wancan lokaci tare da ba lokaci bane mai tsayi da yace to wannan shine a takaice da haka karshe dai ne na sa kaina makarantar boko Allah sarki da na ga bai kamata a ce jirgin taragon cigaba ban baya ba na sa kaina na shiga primary a watan oktoba 8 ga oktoba 1980 na fara shiga boko da wajen shekara 37 yawwa tare da a wannan lokacin kuma gwargwado na matsa ma kaina in yi karanta magana jari ce irin su aljanna duniya ba ita ba irin su gaskiya ta fi kobo da sauransu misali da haka na fara a makarantar mu ta primary a Kano Fage Special Primary School wato akar makalla lokacin da ka fara bayani duka bayananka na farko bangaren karatuttuka da aka yi na allo ya shafi kamar jihar Nasarawa jihar Nasarawa kefi inda na ce da kai aka haifi yawa ka gane to tunda akwai kakanni da nake da su a Kano da haka na tafi Kano sai na shiga makarantar primary karkashin hannun uncle dina Malam Abdurrahman Abubakar ya rasu 1996 wata annoba da aka yi a Kano Allah ya cika shi Allah ya gafarta amin insha Allah saboda kai sani a makaranta da wayona wasu abubuwa na bar maka su saboda yanayin nature din akwai abubuwa da yawa gaskiya ne na daddatse maka su da haka na shiga primary kamar da na faɗa 1988 ga watan October ran da ake bikin ba su shagarin mulki a jamhuriya ta biyu kuma ni ban fara daga primary 1 ba a ajin karshe na shiga ma'ana aji 6 kenan lokacin koko aji 7 a lokacin class 7 ne ai na'am ai mu ne jerin zubin farko da daga mu aka dina class 7 a Kano to kila maka ci a Najeriya gaba da a Kano dai mu ne zubin karshe daga nan aka koma 633 menene 6 haka shida primary 3 idadi wato JSS kenan junior secondary karamar secondary da babban secondary saboda mu ne zubin karshe daga nan aka shiga cikin tsarin 6-3-3 sannan wato akan makala wani darasi da za a dauka a nan shi fara bukon ba wai dole bane wani nursery wani primary kaza in dai aka samu ginshiki mai kyau da ana iya kuma a lokacin na matsa ma kaina ne sai na koyi maturancin haka a lokacin ina tura Hausa ne ko kuma Engausa ai ka san Engausa gaskiya ne English Hausa shine suka ce Engausa ai kaga mutum yana turanci amma gaskiya fa Hausa yake yi haka ko yana wato asalin da aka samu wannan kalmar kenan Engausa ba gaskiya ne a yanzu sai ake bata ma'ana da wani abu da misali babu kaman fasali ko ba a mai tsari mai kyau ba madalla shine za ga ko kana yin Hausa kana turanci shine Engausa cakuɗe kenan haka ko ka dinga larabsa misali na'am larabci kake amma kai Hausa kake masha Allah sharibtul mashaqqata na sha wahala misali ba walan ma sharibtu zawayatan fi sayyarati na sha wata kwana a mota ta da kaga larabsa ne haka yake to da irin wannan mutum ya fara kuma yana sauraron masana kafin asalin shiga properly cikin jami'a don ka koyi ainihin yaran saboda haka darasin da in ma akwai darasin ni ban fara daga nursery ko crachi ko kindergarten ko primary ba primary babu ni ajin karshen na shiga
class 7 shine class 1 2 3 dina shine primary shine komai na playgroup dina shine haka kuma na fara kuma kai tsaye na wuce zuwa sanawiyya masha Allah 1980 kenan saboda haka da lokacin fita yayi kuma duka wata 7 ne 6-7 ne a primary farko a ƙarshe to sai aka ɗauki jarrabawa a lokacin naji makarantar koyon ilimin arabiya a Sokoto ko Allah zai sa in sama ɗauki na lokacin Allah bai rubuta ba ba na manta zamanin malam Sida Tahiru na Sokoto na je gidansa a lokacin to Allah bai kaddara samu ba saboda haka ne fafutuka shiga SS a lokacin saboda sha'awa ta da arabiya kwaɗayin da nake mata wato in na ji mutum na larabci a san ɗauka kamar wani annabi ne a lokacin ce wannan yare ina zan iya shi so wannan himma da matsa makai da tilasta makai ga cewa yaran nan biyu in samu rabo nasibul asad kamar da suke cewa rabon zaki gwargwadon hali saboda fuskantar addini na da kuma yaren da ke sadara a ƙasata ta ina zan ba addini na gudunmuwa kuma Allah cikin rahamarsa ya bani abin da ina gode masa barar sabon alhamdulillah a fata an gane da haka sai na rubuta jarabawa ta zuwa sakandare na rubuta zuwa FCE FGC kai babban kwalejin ainihin gwamnati tarayya Kano Allah bai sa na samu nasara ba SAS ban samu ba to sai na samu zuwa ainihin MTC Minjibir Teachers College kusa da mu cikin ƙauyukan mu ne na Kano haka mu muka je muka fara buɗe makaranta sai dai kafin haka ita makarantar tana da reshe a Kano a nan hanyar Airport Road duk wanda ya san Kano to muna makarantar 1980 rigimar ta tsine ta barki to ba zan manta ba har watar 1980 da principal da mu ɗaliban kowa ta kansa yake gaskiya ne kowa ba zama rai iya rai iya fata to ƙarshe sai aka mai da mu Minjibir 1981 ana na yi har zuwa ainihin aji 3 daga baya aka yi mana abin da ake kira deboarding akwai bayanai da yawa a ƙasa ya kamata in gaya maka amma irin wannan ba za ka ce ka yi keke da keke ba sai ka ɗauki rukusul aklam ko abin da ya sauka yawa in Allah ya sa aka samu lokaci duk sai ka dawana a rubuce daki to ban sani ko na kai gaban da kake so tsaya to alhamdulillah gaskiya wannan ya kai to kaga daga nan mun samu haske kan abin da ya shafi karatu na matakin ƙasa da tsakiya to in muka zo kuma muka gangara mataki na abin da suke ce ma higher education gaskiya ne to a lokacin bayan na kammala secondary school Kano Teachers College dan daga ba da aka mana deboarding haka yan ƙauyen Kano sai suka koma ƙauyukansu mu da muka taho daga city Kano sai muka koma cikin gari saboda ni sai aka kai mu ainihin Kano Teachers College wanda a halin yanzu muna da kungiya na Old Boy ana kiranta Katkosa shekarar 30 yau da kafawa ɗaliban da suka da karatu akan haɗu musamman a hanyar sadarwa ta zamani din nan muna da wannan filin saboda haka da na kammala 1985 sai gayyata ta zo min haka 85 aka ce to gaskiya a kudu musamman akwai wani mutum ana ce da shi Salisu mutumin Shinkafi mazaunin Kano ya ce malam tunda Allah ya sa za ka yi bayani da wani yare na turanci a fahimce ka gaskiya mutane suna musulunta da yawa a south ya ce musamman a Port Harcourt don Allah muna roƙonka kafin ka ci gaba da karatu misali zuwa jami'a ko za ka samu dama ka je Port Harcourt ka je ka yadda da'awa la'alla Allah ya maka buɗe wurin haka da wannan shawara sai naga tana da matukar muhimmanci da kyau haka na ban kwana da yan uwa na tashi sun na Port Harcourt daga Kano an gane amma hanya ta sai na biya cikin Nasarawa sallami wasu daga cikin magabata na wuce haka ba zan manta ba wannan tafiyar subhanallah jirgin kasa na bi Allahu akbar na ci kwakwa malam Musa a tafiyar na ci kwakwa na gamu da wato kunci inda za ka faɗa babu abin hannu a lokacin kuma akwai burbushin an ƙara ta tsine tun an ƙara tsine tun 80-81 amma har 85 ana ma yan arewa mummunan kallo duk wanda ya zo ana ganin to akwai burbushin ta tsine game da shi wato kaman abin da ke faruwa irin yanzu ke madalla rikicin da ake fama da su na Boko Haram ka gani ko mutum ya je kudanci masifa ce sai a dinga ihu ma ana kaza wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa haka na hau jirgin ƙasa na tayi sai Port Harcourt da la'asar na sauka Port Harcourt 1986
86 wajejen watan June cikin abin da nake tunawa. Ai tun daga filin ƙasa na Port Harcourt nan kusa da hanyar ainihin mun kabaro ta hanyar riga can dai kwana biyu na manci da hanyar hanyar da za ta kai ka jungle babban filin ƙasarsu aka dinga sa ido a kanmu yan arewa ne ko wasa ne ko ma fulul na tatsi ne suka gudu sosai saboda a can gurin abu ya yi zafi to muka gama da wulakanci to amma Allah cikin ikonsa sai ya zamanto akwai yan uwa da suka samu labarin tahowa ta aka zo aka tarbe ni to sai gari fa ya dauki murna ai mun yi wani sabon malami wani yaron malami gashi ya taho daga Kano wato bayanin nan na kamala 86 bayan kare secondary bayan kare Kano Teachers College wato wannan ya ba da wani ilimi wanda da haka tunanin da nake da wasu da muke tattauna gani ake kamar sai da malam ya riga ya kammala wasu muhimman karatuttuka ma a gida tukunna kila ya fara tafiye-tafiye a shebil aks abun ba haka yake ba kusan daga baya ne ma za a ce aka hada duka da na gaya maka wasu abubuwa da na tsallake maka su gaskiya ne a wannan lokaci kafin shiga sakandare kwarai ana gaya maka karatuka allo ana ambata maka tun daga kawai wannan haka yake da wai da sosai a wannan duk kafin a shiga secondary school masha Allah haka yake karatuka a gida mun yi su lugha fiqhu tarihi gurgudan hali gaskiya ne ka gane saboda haka da yake nature ko ɗabi'ar tattaunawar ba tana bukatar keke da keke ba ne ba ka bukatun ɗauko maka abubuwa da malami na da ne karatun abu ka zawo da su dama ina wannan lokaci ba zai to da haka sai zamanto kamar da nace na sauka Port Harcourt da zimmar in je in karantar da addini haka saboda ka sai aka fara karatu manya ko suka cika ba zan manta ba a wani masallaci da ake kira masallacin Yam Zone a kan titin Agri Road wanda ya san Port Harcourt yawa kusan a nan ne suke haɗuwa ake karatu aka cika maza da mata nan na zauna dai na shiga dukkanin yankunan da ka sani gwargwadon hali wajen harkar da'awa da karantarwa to kafin daga baya kuma 1989 sai na koma jami'a to ya kamata ya isa haka ya kamata in je saura ka sani application na neman admission a ABU Zaria haka ban samu ba na tsanar wata JAMB a babban makarantar kwalin tarayya take in Port Harcourt 1988 kuma na fito da grade mai kwarin gaske wanne ba da daman shiga ainihin kuletul adab wasu islamiyya da ke biyu ke wato fa'iz qismul lugha al-arabiyya nan na shiga daga bayani na ce to lugha al-arabiyya amma filin da na yi takhassus shi dirasat al-islamiyya da kuma tarihi da kuma ulumus siyasa a matsayin darasa idafiya ko kuma subsidiary level to a wannan lokaci sai na ga to na ji an ce ana karatun tarihi yara suna halaka na ce to wai mai halakan ciki ne a cikin tarihi sai na nemi daga shugabannin makaranta zan tashi daga qismul lugha al-arabiyya ina son kuma qismul tarihi domin na so in san tarihin nan ta inda zan san sharrin da aka ce akwai gaskiya ne karkashin fadin alimtu sharra la li sharri walakin li tawqihi haka wa man la ya'lamu sharra min an-nasi ish yaqa fihi ka koyi sharri ba da sharri ba gaskiya ne ta haka ba zan manta ba na je da iltihaqi da qismul tarihi na ita kulliya dirasa mustafida shekara 4 da gwagwarmaya da wahala kuma karatu kasan a gida inda kusan baka da ma bi'a da za ta taimake ka gaskiya ne yanayin environment amma duk da ka samu dama ka samu abin da ka samu ai wani babban abu ne babban nasara ne ka je inda gaba ɗaya larabawa ne zalla malaman ka kowa larabawa ne to ai ka samu kowace dama wannan haka to inda kake da fuskantar a aji ma malami na karantar da arabi amma yana maka hausa haka amma ka cije ka koyi larabcin gaskiya ne ala duluka ala shay yana nuna irin daga ubangiji bazo da himma da kuma ainihin kafewa da Allah ta'ala ya maka mauhiba akai gaskiya ne to wannan dai sai na shiga jami'a kamar da na gaya maka na kuma kammala 1993 shekarar kenan amma saboda yawan ittirabat rigingimu sai da karatun ya dan ja har ya kai 1995 yawan yajin aiki kaga sai shi guda sanannen abu ne gaba daya daga cikin abin da ke kawo karatu cikas a kasar mu kuma alhamdulillah har na kamal ban taba samun carry over ko da sau ɗaya ba gaba ɗaya throughout drasa ɗin so wannan gabar kenan daga baya na kuma sake komawa saboda magistrate 1999
na kuma masters Na, shi kuma kismin tarihi Haka. a jami'ar Bayero. gaskiya ne Wannan shine haddin da zan iya baka gaskiya labari akai. ai a karon kalla wannan ma akwai darussa sosai a ciki da